Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu. Mai suna Jini Yafi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Nuruddin, wanda suke mishi laƙabi da Nur, tataccen ɗan bariki ne. Ɗan iska ne, manemin mata ne na bugawa a jarida. Matuƙar zai ga mace to ko mummuninta matuƙar ta yi mishi tabbas zai bi ta. Shi yasa abokan shi da sauran na kusa da shi suke kiran shi kusa baka haramun. Mutum ne da Allah ya ɗaura mishi masifar sanyi, zai yi wuya ka ga yana magana ko yana hayaniya. Sai tagwaye Nusaira da Nusrat. Nusair namiji ne, Nusrat kuma mace. Su ma ɗalibai ne a matakin secondary school, 'yar autar Adamu Matuba malami. Fatima wacce suke kiranta da Gwaggo Fa'e tana da yara 3, Mulham da Mu'ayyad, sai mace mai suna Sarra, ita ma tana jami'ar Ahmadu Bello domin nan ta samu. Sannan akwai wasu 'ya'yan 'yan uwan Matuba a gefe guda, kawu Tukur da kawu Rabi'u. Sun tattaro sun zauna a gidan tare da shiga sha'anin gidan baki ɗaya. Kawu Tukur yana da yara maza 2, Jamal da Abdul. Jamal shi yake riƙe da albashin ma'aikatar asibitin baki ɗaya, yayin da Abdul kuma yake gefen koyarwa yana riƙe da Markazul Da'awa Memory Academic School. Matar kawu Tukur irin mutanen nan ne masu masifar son abin duniya, Umma Sadiya, amma ba ta da gulma ko ƙananun magana. Ganin hakan ya sa ta ɗauko 'yar ƙaninta mai suna Nuwaratu, da ke Allah ya yi yarinyar da arha, shi ya sa ta saka buri da yawa. Idan ka cire wannan ɗabi'ar Umma Sadiya ba ta da matsalar komi. Sai kawu Rabi'u yana da yara 3, Bashir shi ne babba kuma yana aikin soja ne. Sai mai bi mishi nurse ce tana aiki a Nana Aisha Hospital. Sai ƙaramar su wacce ita ma tana karatun microbiology a ATBU Bauchi. Matar kawu Tukur mai suna Umma Dahare. Irin munafukan matan nan ne da suka ƙware a kai gulma da kutungwila. Ta san hanyar da za ta haɗa makeci a tashi bom a cikin al'umma. Hajiya Hadiza ce kaɗai ta ƙi bata fuska, amma ba ƙaramar munafuka ba ce. A ɓangaren can na estate ɗin akwai 'yan aiki maza da mata, su ma a wurin ba ƙananun munafukai ba ne. Sai wata mata ce da mijinta da yaranta Allah ya tseratar da su. Suna kiranta Adda Jebu. Mace ce da ta san ciwon kanta, tana da yara da mata. Wasu na cikin garin Gombe sun yi aure. Ɗanta na 3 shi ne na hannun damar Dr. Hayatuddin. Yana tare da shi a gida ko a waje, ya zama kamar tel ɗin shi, duk inda ya saka ƙafa tare suke. Sai 'yar ƙanwata da ta ɗauko daga ƙauye mai suna Umma Hani. Adda Jebu tana da matuƙar haƙuri domin ta kwashe shekaru 30 a cikin gidan Kadi Adamu Matubo. Kuma har yanzu ba ta daina aikinta ba, domin duk gidan da aka yi haihuwa ita ce take musu zaman biki har a yi 40. Sannan dan irin su daka yadi da su abubuwa haka ita ce take musu. Mace ce 'yar amana, akwai 'yar uwar mijinta. Tun da mijin matar ya rasu ta dawo wurinta da zama, ita ma tana aiki sosai. Matar mai suna Iya Lami. Ba su da magana ko shiga gulmar 'yan aikin gidan, babu ruwansu. Duk wasu masu aiki sun zo bayansu ne, da haka ba su cika shiga harkar kowa ba. Mijinta mai suna Malam Musa tsohon direban Kadi Adamu Matubu ne, kuma har yau idan baya son tafiya mai nisa shi yake jan shi a motar shi. Aminu shi ne babban ɗansu, yana koyarwa a cikin makarantar Markazul Da'awa. Sai Nana tana aure a can Jeka da fari. Sai Adamu takwaran Kadi yana tare da Hayatuddin. Suna Masar yanzu hakan. Sai ƙanwarshi ita ma tana nan cikin estate ɗin, tana auren wani ma'aikacin asibiti, kuma ita ma aikinta kenan, dan nurse ce. Kadi Adamu Matuba yana da mata ɗaya, Hajiya Aisha, wacce suke kira Nene. Mace ce da ta yi nisa a hidimar addini da ɗaukaka kalmar Allah. Mace ce mai tarin ilimi da sanin ya kamata. Mace ce da bata damu da ɗaukar gutsuri-tsoma irin na 'yan bani na iya ba. Sai dai gefe guda Allah ya mata baiwar faɗa, mafaɗaciya ce.
kuma ita ma Bafulatana ce gaba da baya wacce idan har za ta yi magana sai dai ka ji ta sirka da Fulatanci. Domin mace ce mai mugun kishin ƙabilarta ba ta cika Hausa ba, idan za ta yi kuwa to lallai rabin Hausar Fulanci ne. Ita ta haifi yara 5 ris ɗin nan, babu haɗin gwiwa da kowa sai taimakon Ubangiji. Kusan yaran Kadi Adamu Modibo ba sa zaman Gombe idan ka cire Hayatuddin da Modibo. Ya mayance mishi ya dawo gida ya yi aiki domin yana aiki ne a asibitin jami'ar South Korea. Ganin ya ƙi aure ya sa Modibo ya mishi kiranye sai gashi babu shiri domin da wasa suka yi musu da Nu'aim wanda suke kira da Lamido. Kasancewar shi ɗin sunan wani babban Modibo ne. Suna zaune da dare suna hira a lokacin sanyi da ke Dr. Nu'aim irin mutanen nan ne masu mugun barkwanci ya sha shayin da Nena ta kawo ya limshe idanun shi ya ce wa Modibo, Kadi, na rantse da Allah matana za ta iya wannan shayin yadda kake gwarzanta tsohuwar nan. Sha dai ya ce mishi idanun shi yana kan aikin shi. Modibo shin ta ya za ka iya dawo mana da wancan imam ɗin? Kana buƙatar haka ne? Modibo ya tambaye shi, gyara zama ya yi sannan ya ce mishi, idan har kai yadda ya dawo nan da jibi, ni kuma zan saya maka sabuwar mota. Murmushi ya sannan ya ce mishi, ubanka wancan ɗan siyasan na haife shi lokacin ina da mota na 7 ne. Kaga abin da yake haɗa ni da kai ko? Ba ka da aiki sai a shari'a. Ya faɗa fuskar shi a baɗe yana wani kumburi da hura hanci. Tunda abin ya zama da cin fuska sai da safe. Ya miƙe yana kaɗa kiɗin shi tare da nufar hanyar waje. Lamido, dama sun saba haka idan ya taso sai ka yi faɗansu, ya ga sun yi fushi. Saukowa yake tare da nuna musu babu komai a dawo a ci gaba da hira. Dawo nan ubana. Dawowa ya zauna tare da ɓata rai. Kai ne kake da renin hankali. Wata mota ce ban hau ba a shekaruna ɗin nan. Kana tsammanin na ƙyale macciɗa ne haka kawai? A'a, na zuba mishi ido ne na ga yadda zai ƙare gudun shi. Kowa ya san yarinyar nan 'yar gidan ubanka, ɗan siyasar nan. Tana masifar ƙaunar shi. Na kira shi na ce yi mata magana ya ce bai da lokacinta. Amma idan na kira uwar shi za ta mishi magana. Ban san me zan yi wa macciɗa ya ji daɗi ba ne. Na nema mishi 'ya'yan manyan mutane da malamai ya ƙi amsar su. Na koma gidan sarautar Buba Yaro na duba mishi 'yan mata ya ƙi karɓa. Shi yasa da aka ce Koriya ta riƙe shi ban yi mamaki ba. Idan shi ba namiji ba ne ya gaya min gaskiya na nema mishi magani. Darra tana nan tana jiran shi domin babu fashi akan auren shi da ita. Kai kuma ka ce na kira shi. Ajiya zuciya Dr. Nu'aim ya sauke sannan ya kalli Kadi. Alƙali, idan har dawowar shi babu matsala a dawo mana da shi. Ko da zan sai da ni na ta yi min magana wai ya ƙi aure, ba ta son ta mutu bai yi aure ba. Murmushi ya sannan ya ce mishi insha Allahu za ta ga auren shi. Ya faɗa tare da kallon Alƙur'anin hannun shi. Da haka bayan Dr. Nu'aim ya yi mishi sai da safe ya miƙe tare da shiga banɗaki. Ya yi alwala sannan ya fito ya fara gabatar da sallar nafila. A daren bai rintsa ba sai da ya gaya wa Allah kukan shi akan jikan shi mafi soyuwa a zuciyar shi. Tsawon kwanaki 3 ya ɗauka yana roƙon Allah akan Dr. Hayatuddin. Sai gashi tare da Adam jelar shi suka dawo domin a can ma yana tare da shi ne jelar shi. Tun gama secondary ɗin Adamu ya sa Dr. Na'im ya tura mishi Adam. Yanzu haka ya karatun shi a fannin kwamfuta. Bayan dawowar shi ne ya kuma tafiya Cairo dama a can ya digiri ɗin shi da likitanci. Kuma yana samun damar komawa shi ne ya fara karatun shi a fannin likitanci a Musulunci. Kuma har lokacin suna tare da Adam. Bayan ya gama domin karatun ya ɗauke shi shekara 3 ne. Yana dawowa ya mai da hankalin shi akan aikin shi. Yana aiki da babban asibitin Gombe Federal Medical Center. Yola. Hannun daji sai godiyar Ubangiji kawai ni ma ba lafiyar nake da shi ba. Yau fari gobe. Ina ganin za mu tafi da ita gida kawai domin na fi zargin ciwon ba na asibiti ba ne. Don ga babansu ma in ji inna. Jikinta a matuƙar sanye domin al'amarin ya ba ta tsoro kamar ba za ta iya ba take gani. A jiya zuciya mama ta yi sannan ta ce mata Allah ya ba su lafiya. Amin ya Allah. Daga suna cikin ɗakina ne haɗa kayana suka yi tunda Maid ya maganar aure ne baki ɗaya nake wannan yanayin. Ban san yadda zan faɗa ba amma duk lokacin da wani ɗa namiji zai min magana akan aure kafin zuwan yau ban taɓa shiga makamancin halin da nake ciki ba. Da haka shi ma ya kafe domin dai shekaran jiya ya shigo kuma an yi magana da shi. Rashin lafiya ta ce kawai yana ai dogon magana. Sai dai da mama ta haɗa min kayana tsaf tare da inna
sannan aka kira Shahid ya zo ya fitar da kayan. Ni kuma mama ta riƙe ni muka fito waje. Haka saka ni a baya ina kwance jikin inna. Ban kwana muka yi da mutanen Yola muka wuce Mubi. Tun a hanya Dadi yake cewa alhamdulillahi hannun nan dai da sauƙi sosai kamar ba shi bane ya kumbura simtin ɗin nan ba. Allah ya baka lafiya. Yanzu direban da zai kai mu Mubi. Ina kwance jikin inna baki ɗaya jikina ciwo yake min. Na rasa inda zan sa rayuwata. A hankali na kalli inna. Anya zan samu lafiya? Rufe min bakina tai tare da girgiza min kai. Insha Allahu za ki samu lafiya. Cuta da mutuwa duk na Allah ne. Ƙwalla ce ta kuma zubo min. Da haka ko da muka isa wuraren ƙarfe 2, kai tsaye falon Alhaji Babba aka kai mu. Musamman ni. Tunda aka kwantar da ni suka zuba min ido ne wani irin fari fat. Domin sai da muka iso ne inda ta lura da hakan. Gyara min kwanciya aka yi sannan suka zuba min ido. Flashback. Bari mu koma baya. Ranar da na faɗa a ɗakin nan, ranar Dadi ya ji kamar an cire mishi ciwon hannun shi. Ina kwance. Wannan mummunar matar ta zo zuwa kaina ta tsaya kanta ƙasa ƙafafunta a sama. Gashin kanta yana lulluɓe da fuskarta. A hankali ta daidaita tsayuwarta a kaina kafin ta shaƙe wuyana. Tana zuba min wasu irin abu da suka fito a bakinta. Kai mata duka wani irin haske ya yi ta faɗi can gefe tana muzurai. Wani mutum na gani fari fat har yana kore-kore. Farin gashin kanshi ya lulluɓe fuskar shi. Shafa kaina ya tare da cikina yana mai kallon fuskata. Yadda nake zub da hawaye ya saka hannun shi ya ɗauke hawayen yana mai ɓacewa. Tun daga lokacin ban kuma samun lafiya ba sai dai mugayen mafarkan da nake yi. Wani lokacin ina son na yi amai amma dai na kasa ko na ji abu yana yawo a cikina. Hakan ya sa kullum sai na yi yunƙurin amai. Tun ina zuwa aiki har MD ɗinmu ya bani hutu na yi jinya. Ganin haka babbacin da ya yi wa Baffa Abba magana ya zo ya duba ni. Yana zuwa ya ƙare min kallo ya ce musu, gaskiya al'amarin Roman akwai matsala. Da haka ku haɗa mata da na gida domin da alamu abin da yake ɓoye ne zai bayyana kanshi. Me yake ɓoye da bamu sani ba? Kallon shi suka yi bayan sun tambaye shi. Akwai duhu da haske a tare da ita. Da haka ban san yadda zan muku bayani ba amma akwai bambanci a tsakaninmu da mugayen mutane. Ya gaya musu bayan ya haɗa min maganin da ya buƙaci a kawo mishi. Kasa magana suka yi don bayan fitar shi kawai da minti 5 aka shigo da sauri. Wai ya yi hatsari. Allah ya taƙaita bai mutu ba amma ya jikkata. Babbacin da ya ɗauki nauyin jinyar shi da ɗawainiyar gidan shi yana asibitin ya bawa babbacin da ƙarin haske a maida ni gida in yi jinyar a can. Shi ne dalilin da aka dawo da ni gida. Kafin a dawo da ni babbacin da Dadi suka gaya wa Alhaji Babba kuma da ke yana da kyakkyawan fahimta da kanshi ya samu Malam Haruna da yake unguwarmu. Ya mishi bayani. Shiru dattijon nan ya yi sannan ya ce mishi ka yi haƙuri. Bayan sallar isha'i zan maka magana. Ai kuwa hakan ce ta faru. Bayan sallar isha'i da suka haɗu ya miƙa mishi hannu suka gaisa. Alhaji Hashim, yarinyar nan tana zagaye ne cikin tashin hankali. Ban san yadda zan maka bayani ba amma akwai fararen al'amari a kanta wanda ba sabo ba ne. Don haka maganin da za mu mata da wanda za mu ba ta bai kai wanda Ubangiji zai mata ba. Idan ka yi haƙuri waraka yana nan zuwa gare ta amma sai an yi haƙuri an kai zuciya nesa. Abin da ya faru kenan. Takowa malam ya yi tare da almajiranci suka saka ni a tsakiyar sannan aka kawo ruwa da buta aka min alwala. Sannan aka zaunar da ni bayan an jingina bayana da jikin kujerar falon. Suka fara addu'o'i kafin aka fara karanta ayoyin ruƙiyya daga Ƙur'ani mai girma. Tun da aka fara nake zaune ina jin amai, amma babu wani abin da ya shafi jikina. Shi kanshi Malam Haruna ya yi mamakin yadda abin ya faru domin ko jiya da suka yi magana da Alhaji Babba sai da suka yi artabu da miyagun. Amma yau gashi nan suna addu'o'i babu alamar wani shaiɗani. Yunƙurin aman da nake yi ne ya sa suka dakatar da karatun. Ganin na kasa komai ya sa suka ci gaba da karatunsu. Wani irin zufa nake jikin yana rawa kafin na fara kwara amai duk da ban ci komai ba. Haka ne ta amayar da wasu irin abu. Sai da na yi sosai kafin na koma na jingina da kujerar. Ina ajiyar zuciya. 'Yan uwan Dadi abin ya ba su tsoro domin amai ne baƙiƙirin sai motsi yake tare da juyi. Aka ci gaba da karatun ruƙiyya sai da suka ga na fara barci suka ƙyale ni. Malam Haruna ya saka hannu ya yi bismillah ya kwashe dukkan aman ya zuba a tire sannan ya fita.
Bayan ya haɗa mana magani da wanda kullum za a na kawo min ina sha, da wanda za a yi min hayaƙi, goshin magariba. Lokacin ana kiran sallar farko za a yi min, sai wanda kullum za a min salala da garin jar dawa da ruwan rubutun da zan na wanka da shi. Sannan ya musu sallama ya fita. Kallo na Alhaji babba ya yi sannan ya ce min, Roman, a ina kika kwaso aljanu haka? Tushen labari. Fadar Sarkin Gombe shekarun baya. Cira yake jikin shi yana rawa, karkarwa kuwa kamar wanda aka watsa mishi ruwa, yana kallon yadda suke zartar da hukuncin bisa rashin adalci. Duk da ya ji labarin mai martaba Sarkin Gombe bai da lafiya, amma yana ganin tsagwarancin son zuciya da son kai a ƙwayar idanunsu. Malam Kamal, muna baka haƙuri, za mu ba wa ɗan uwanka Malam Hayatuddin, Sarkin Malaman Gombe, tunda shi ya fi cancanta zama Sarkin Malamai. Ɗago kai ya sannan ya ce, ta ya ina sama da shi za ku zaɓi tozarta ni bayan kun san shi ɗin ba to, amma maganar gaskiya wannan ba hukuncin adalci ba ne, domin ni na san sarautar Sarkin Malamai da gidanmu ya dace. Shiru suka yi suna son su san gaskiya ya faɗa, wanda za su ba wa Sarkin Malamai ɗin yana da nashi matsayin a gefe guda. Saboda son zuciya irin tasu ya sa suka ɗauki muƙamin suka ba shi. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.